Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku abubuwan da email suke kaɗan daga ciki. Saboda idan na ce zan zayyano muku abubuwan da email suke yi, bidiyon nan zai yi tsawo sosai. Amma insha Allah zan nuno muku guraren da za ku shiga idan babu email, kuma da guraren da za ku shiga idan akwai email. Saboda wayar ma kanshi idan babu email ba za ku ji daɗin amfani da shi ba. In kuma akwai email za ku fi jin daɗin amfani da shi. Bari farko mu fara yi da YouTube. Kun ga yanzu za mu shiga cikin YouTube ɗinmu da farko kamar haka. Za mu shiga cikin YouTube ɗinmu da farko kamar haka. Kun ga yanzu babu email ɗin nan, to ba za mu iya taɓa yin kamar ma ina sa ran har subscribe ba za mu iya taɓa yi wa mutum ba. Kafin nan bari ku ga mu kuma shigan wani waje, mu kuma shigan Play Store. Amma muna son mu yi downloading ɗin abu. Kun ga shi ma babu halin yin wannan. Dole sai ya kasance muna da wannan dai email ɗin. Kun ga an rubuta mana sign in. Idan ba ku san yadda za ku buɗe email ba, na riga na yi bidiyo a cikin wannan channel ɗin yadda mutum zai buɗe email, to za ku iya zuwa ku kalla bidiyon. Kuma na muku alƙawari insha Allah zan muku bidiyo akan yadda za ku ƙare email ɗinku daga hackers bi iznillah. Zan muku bidiyo akan wannan yadda za ku ƙare email ɗinku daga hackers. To da zaran kun gani yanzu babu email ɗin, yanzu idan na taɓa nan kun ga zai buƙaci na yi sign in shi ne da wannan. Kun gani babu network sosai ne. Amma da zaran na taɓa shi za ku ga dole sai na ɗaura wannan email ɗin tukunna zai yi amfani, tukunna wannan ɗin zai amfani. Kamar yanzu to bayan nan wajen bari mu zo nan wajen mu duba mu gani. Kun gani? Kun ga wannan layin gabaki ɗaya sai da email. Hatta da nan wajen kun ga wannan ma sai da email. Kun ga amma shi wannan ko babu email za ku iya amfani da shi. Amma ba za ku yi fi jin daɗin amfani da shi ba kamar babu email. Kamar yanzu bari mu shiga cikin Google ɗin nan da kuke gani. Bari yanzu za mu shiga cikin Google mu gani. Kun ga sun ce mana add account, ko kuma suka ce mu yi amfani da account ɗin da in kamar mun taɓa buɗewa ne, to sai mu yi amfani da account ɗinmu mu dawo da shi. Idan ba ku san yadda za ku dawo da account ɗinku ba, za ku iya faɗa mu a comment section. Insha Allah shi ma na muku alƙawari za ku dawo da shi. Kamar yanzu to kun gani almisali kamar yanzu bayan da zan yi na yi amfani da Google, dole sai da wannan email ɗin. Kun gani? Yanzu kun ga yana yin loading, dole sai da wannan email ɗin tukunna zai bani daman na dawo da wannan account ɗina ɗin. Dole sai da shi tukunna zan iya yin amfani da wayana na ji daɗin amfani da ita. Kamar yanzu to bari mu shiga cikin Gmail. Kun gani? Gmail dai kun ga dai dole sai shi ma dai da email ɗin tukunna za mu iya yin amfani da shi. Kamar yanzu kamar sai mu taɓa kan, kun gani ba zai yi ba. Please add last on Gmail address. Kun ga dole sai mun saka email address ɗinmu tukunna zai yi, tukunna Gmail ɗin ma kanshi zai yi. Kamar yanzu accent ɗin nan bari mu shiga kanshi shi ma. Kun gani? Sai mu taɓa kan next setting. Kun ga shi ma dai a takaice ba zai yi ba. Abin da ya sa wifi ina ne bai da ƙarfi sosai, sai sa kuka ga bai nuna min alamar na send in shi ba. Kamar yanzu ga map ɗin nan. Shi ma yanzu idan na ce zan shiga, kun gani dole sai da wannan email ɗin tukunna zai yi. Kun gani? Dole sai da wannan email ɗin zan ji daɗin da shi. Amma in dai har ba zan saka email ɗina ba zan taɓa jin daɗin amfani da shi ba. A daidai nan waje idan kuka taɓa kan alamar ɗan mutumin nan, bari ku ga mu ɗan taɓa kan shi. Babu network sosai ne, sai sa kuke gani yana nunawa haka. To yanzu bari mu kuma shiga cikin wannan map ɗin ku gani abin da zai nuna mana. Ku gani? Kamar yanzu mu taɓa wajen ɗan mutumin nan da kuke gani. Kun gani kai tsaye ma ba zai ma yiwu ba. Yanzu abin da ma ya sa ya buɗe mana dan ya kasance babu connect ne. Amma yanzu da muka yi connect kun ga ya rubuta mana dole sai mun ɗaura wannan account ɗinmu a kai tukunna zai bamu dama. Kamar yanzu mu shiga kan wajen drive ɗin nan. Almisali bari shi ma ya gama yin loading ya buɗe mana. Ku gani email fa a cikin waya fa sai ya ɗauka so wajen 50 fa ina sa ran, ko kuma fiye da shi. Za ku iya faɗa min amfanin email kuma a cikin comment section. Kuma ku yi sharing ɗin bidiyon nan domin mutane su san amfanin email ɗinsu, su adana email ɗinsu sosai, su riƙe shi hannu bibbiyu. Kuma kamar yadda na muku alƙawari insha Allah zan muku bidiyo akan yadda za ku sai da email ɗin. Amma insha Allah sai na ga na ɗan ƙara subscribe kaɗan, zan muku bidiyo akan yadda za ku sai da email step by step. Kamar yanzu almisali bari mu shiga cikin YouTube ɗin tunda yanzu na ga connect ɗin yayi. Za mu ɗan shiga cikin YouTube ɗin mu shiga mu rubuta kamar yadda ake buɗe trust wallet. Kamar yadda ake buɗe trust wallet. Yadda ake buɗe trust wallet kamar yadda kuke gani. Kun gani trust wallet kamar yanzu mun taɓa kan shi. Yanzu kun ga yana ɗan yin loading. Za mu ɗan janyo shi ƙasa. Ina sa ran in dai har mutum bai da email ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina son na duba ne na ga channel ɗinmu, channel ɗin nan ko
zai bayyana. To kun ga channel ɗinmu nan, kun ga views mutane 20 ne suka kalla wannan bidiyon yanda ake buɗe wallet guda biyu, Trust Wallet plus MetaMask. Kamar yanzu zamu taɓa kan shi almisali. Kun gani? Bari yanzu zamu taɓa gwada yin subscribe a wannan channel ɗin mu gwada ganin shi Trust Wallet da ba. Kamar yanzu almisali zamu taɓa kan wajen subscribe ɗin nan. To kun gani ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai abin da na san za ku iya yi shine like. Like ɗin ma kai, ashe har like ma wallahi to ni ban yi ma tsammanin ba. Ina tsammanin like ɗin ma kanshi mutum zai iya yi. Kun ga ba za ku iya yin like ba, comment fa. Amma ina sa ran wanda Allah za ku iya yin comment. Bari na gani. Ai shi email a cikin waya kun ga hatta da comment ba za ku taɓa iya yi ba. Ai in dai har babu email ba za ku taɓa jin daɗin amfani da wayanku ba. Akwai abubuwa da dama wanda dole ba sai da email ɗin. In dai har babu email ba za ku taɓa jin daɗin amfani da shi ba. Kun ga yanzu hatta da subscribe ina ce zan yi ba zai yi ba. Amma dai akwai abubuwan da kamar za ku iya yin amfani da shi kamar wanda kamar ko da ba ku da email za ku iya yin amfani da shi. Abu na farko muna da wannan, muna da kyamara, muna da message kuma muna da wajen kiran nan call kenan. Sai kuma abu na gaba muna da wajen gallery. Kuma zan nuna muku yadda za ku dawo da hoto gabaki ɗaya. Wannan channel ɗin yana da matuƙar amfani. Idan ba ku danna mishi alamar subscribe ba, ku tabbata kun yi wa wannan channel ɗin alamar subscribe. Ku danna mishi alamar subscribe, ku yi like, ku yi share domin yawa da abokan arziki su gani su amfana. Saboda akwai bidiyo masu matuƙar muhimmanci wanda za su biyo baya insha Allah. Sai wajen contact, sai wajen rediyo ɗin nan shi ma gabaki ɗaya zai yi. Sai wajen file ɗin nan gabaki ɗaya shi ma zai yi. To sai ina ma sai wajen message na riga na faɗa muku wajen message. Sai wannan map store ɗin nan shi ma yana yin aiki amma dai ba kamar Play Store ba. Shi ma ana yin downloading abu a cikinsa ne amma ba za ku ji daɗin amfani da shi. Wani app ɗin ma babu shi a ciki, dole sai a Play Store. Akwai abubuwa dai kaɗan wanda ina sa ma ran kamar shi kenan abubuwan da dai na san za ku iya amfani da shi. Hatta da Facebook idan za ku shiga dole sai da wannan email ɗin. Duk da dai shi za ku iya buɗewa da number waya amma dai da email ɗin ya fi daɗin buɗewa. Kun gani? To ina sa ran kamar wannan abubuwan nan ne kawai ma wanda idan babu email zai iya. Sai kuma idan kun turo APK app. Amma in dai har ba APK app bane shi ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai dai ku yi downloading ɗin abu. A takaice dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like. Saboda wannan like ɗin da kuka ga muna cewa ku danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Muna ganin idan kuna danna mana like muna tabbatar da kuna tare da mu kuma kuna son ire-iren wannan bidiyon. To saboda haka ne muke cewa ku danna mana wannan like ɗin, ku yi comment, ku yi share domin yawa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma idan ba ku yi subscribe ba kar ku manta ku danna min alamar subscribe. Sai mun haɗu a next video. Peace.